Assalamu alaikum masoyana, kamar yadda kuka sani sunana Malik Jalingo. Dukan godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wadda shi ya bani daman karanto muku wannan littafi mai suna Gudun Tsira. Ayari ne na wata kabila wacce ake kira da Banu Anzar. Shugaban wannan kabilar ya kasance gurzon jarumi kuma sadauki na gaske wadda ake kira da Sharwan ibn Kiliyin. Ita dai wannan kabilar asalinsu sun fito ne daga yammacin birnin Tsira. Ya zama na rayuwarsu ta ci gaba a cikin zagaye duniya saboda neman inda tsiro da ruwa yake, domin kiwon dabbobinsu da kuma farauta. Masu bincike da hasashe na wannan zamani sun tabbatar da cewa a duniya kaf babu waɗansu mutane waɗanda suka lakanci iya kiwo da farauta sama da mutanen kabilar Banu Anzar, kuma su dama can tun farkon rayuwarsu a jeji rayuwarsu take, tun kafin ma birnin ƙasar ta kafu. Don haka kabilar Banu Anzar suna haɓaka a yawa, kuma gashi suna da zaratan jarumai gwanayen yaki. Don haka 'yan fashi ko 'yan hari suna matuƙar shayinsu. Lokacin da ƙasar Tsira ta kafu kuma ta gawurta a zamanin wani azzalumin sarki wadda ake kira da suna Ruguzan ibn Maulas, sai ya fara masa wa kabilar Banu Anzar da biyan haraji mai yawa akan zaman da suke yi a cikin yankin ƙasarsa. Ba komai ya sa sarki Ruguz ya haka ba, saboda ganin kabilar ta Banu Anzar take kara yawa da kuma zaratan jarumai. Yana tsoron kada wata rana su yi tunanin masa juyin mulki su karɓe masa kujerarsa. A wannan lokaci shugaba Sharwan ya fara manyanta, shekarunsa sun fara haura 60, kuma Allah ya albarkace shi da 'ya guda ɗaya, wata kyakkyawar budurwa ta gaban kwatance mai suna Siyama. Siyama bata fi shekara 18 ba a duniya, kuma Allah ya hore mata tsananin jarumta da rashin tsoro fiye da mahaifinta, sannan tana da matukar tausayi game da jin kan makaskanci. A rayuwar Siyama babu abin da ta fi sana sama da zalunci da azzalumi. Tunda Siyama ta cika budurwa, samarin kabilar suka yi ca a kanta akan neman aurenta, amma sai ta yi watsi da kowa, ta ce ita sam bata kalli gwani ba. Al'amarin da ya ɗugunzuma hankalin mahaifinta shugaba Sharwan kenan, ya kira ta suka kaɗaita a cikin tantinsa da yake so ba sa gina gida sai dai su gina tanti a cikin daji, saboda ba sa zama a waje ɗaya. Idan sun gama cin gajiyar wannan dajin sai su masa zuwa na gaba da shi. Lokacin da shugaba Sharwan ya kaɗaita da Siyama, sai dube ta cikin tsananin damuwa kamar zai fashe da kuka, sannan ya ce, "Ya ke 'yata, ina so ki sani cewa ni da ke ne kaɗai muka rage a cikin dangin zuri'armu, kuma tun da aka haifi kabilarmu ke mulkin sarauta. Shin ba kya tunanin cewa idan kika mutu ba ki yi aure ba shi kenan sarautar nan ta bar gidanmu?" Ko da jin wannan batu sai Siyama ta yi murmushi, sannan ta dubi Sharwan cikin nutsuwa ta ce, "Ya kai abbana, ina so ka fahimci dalilin da ya sa ba ni da gwani a cikin dukkan samarin kabilar nan tamu. Su duka suna sona ne saboda abu guda biyu. Abu na farko shine saboda kyauna, abu na biyu kuma shine saboda matsayina na 'yarka. Duk wanda ya aure ni yana ganin cewa ya samu damar da zai sami mulkin kabilar Banu Anzar a sama. Na ɗaukar wa kaina alkawarin cewa ba zan taɓa aurar wani ɗa namiji ba sai wadda na tabbatar da cewa zai so ni so na gaskiya, ba don kyawuna ko don matsayina ba. Abu na biyu shine ba zan taɓa yadda na yi aure ba har sai na tabbatar da cewar kabilarmu ta zauna a cikin kwanciyar hankali, wadda ba ma tunanin fuskantar wata barazana daga sarkin birnin nan." Sharwan ya dubi Siyama ya ce, "Abin da kika faɗa gaskiya ne, amma ai ba mu isa mu yi yaƙi da sarki Ruguzan ba saboda yawan mayakansa, kuma gashi ya kasance azzalumi mara tausayi. Kuma kuwa a matsayinmu na kabila kawai, ba ƙasa guda ba, babu wanda zai ba mu gudunmawar dakarun yaƙi, sai dai ma a kura mu da matsayin 'yan tawaye, a yi mana taron dangi, a shafe mu gaba ɗaya. Yanzu dai abin da ya kamata a yi shine mu zauna tare da 'yan majalisata da kuma tsofaffin kabilar tamu domin a yi shawara bisa abin da muke ganin zai fishe mu." Ko da jin wannan batu sai jikin Siyama ya sanyi, ta yi shiru bata ce komai ba. Kamar yadda shugaba Sharwan ya faɗa, haka al'amarin ya kasance. Wato sai da aka zauna taro yin shawara, aka shafe sama da awa 7 ana kashe nace, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Sai daga ƙarshe wani tsoho wadda ya fi kowa yawan shekaru a kabilar, wadda ya ga zamani da yawa
ana kiransa da suna One Halves. Ya ɗaga hannun alamar yana son ya ce wani abu. Dama shi kaɗai ne bai ce komai ba tun da aka fara taron. Ko da shugaba Sharwan ya hango tsohon One Halves ya ɗaga hannu sai ya sawa aka yi sannan ya bai wa One Halves umarni ya yi magana. One Halves ya yunkura da kyar saboda sufa yana mai dogara sandarsa ya miƙe tsaye sannan ya fuskanci shugaba Sharwan ya ce, "Ya shugabana, ina so ka sani cewa yaki ko hira duk ba za su kubutar da mu ba saboda duk sarakuna na wannan zamani ba su da wani adalci, azzalumai ne, duk inda muka je za mu tarar da abun da muke gujewa. Ba mu da wata mafita face mu yi nemi sulhu da sarki Ruguzan. Dole mu nemi tashi wakilin mu guda ɗaya wadda zai je har fadar sarki Ruguzan ya kaskantar da kansa ya nemi alfarmari ya sassauta mana wannan haraji zuwa yadda ba za mu rinka takura ba, sannan kuma idan za a je gare shi a je masa da kyautar shanu da tumaki kamar guda 100 manya-manya kuma kosassu. Tabbas idan aka je masa ta wannan siga a gaban fadawansa zai ji nauyin yake amincewa da bukatar mu, musamman da ya kasance mutum mai son abin duniya. Ya shugabana, kai da kanka ya kamata ka je ka gana da sarki Ruguzan, amma tun da yanzu baka da cikakken lafiya ya kamata ka tura yarka Siyama ta wakilce ka. Yin hakan zai sa sarki Ruguzan ya ɗauki abin da muhimmanci." Ko da jin wannan batu sai majalisar ta ruɗe da cewa da cece-kuce. Wasu suna goyon bayan shawarar da tsohon Hans ya kawo, wasu kuma ba sa goyon baya. Kawai sai Siyama ta miƙe sai ta tako kafafunta ta zo gaban Sharwan ta rinsuna a cikin girmamawa ta ce, "Ya shugabana One Hans, ya gama magana, shawararsa ita ce kaɗai mafita a gare mu, tunda idan ba haka ba, idan baka manta ba ka sha gaya min cewa idan na gaba ya hango na baya to ko ya hau kan tsauni da ya fi kowanne girma da sai a duniya ba zai hango shi ba. Sannan kuma an ce durkusawa wada ai ba gajiyawa ba ne." Sa'ad da shugaba Sharwan ya ji bayanin Siyama sai hankalinsa ya ɗugunzuma har ya buɗe baki zai ce wani abu, sai gaba ɗaya 'yan majalisa suka ruɗe da cewa sun amince da shawarar tsohon Hans, don haka sai ya kasa cewa komai. Nan take aka yanke hukunci kace gari da safe Siyama ta tara dakaru 40 za su tafi zuwa fadar sarki Ruguzan ɗauke da shanu da tumaki 100. Kace gari kuwa da sassafe Siyama ta da dakaru 40 suka hau dawakai kuma suka tafi da dabbobi a gaba suka nufi cikin birnin Tsira. Bayan tafiyar rabin sa'a kacal suka iso fada. A wannan lokaci Siyama da takarunta duk sun shiga da fatun dabbobi. Siyama tana sanye da riga da wando na fatar damisa wanda suka kasance masassu, don haka duk suka fito da kyawun surar jikinta. Babu wani ɗa namiji da zai ga Siyama a wannan yanayi bai kiɗime ba saboda tsananin kyawun kirar da Allah ya bata. Siyama ta kasance doguwar mace mai kaɗancin kaurin jiki, wato ita ba siririya ba ce ba kuma mai kauri ba ce. Tana da dogon hanci da kuma ɗan karamin baki tankar da wuka aka yanka mata shi. Kirjinta a cike yake kuma kugunta a buɗe yake, cikinta shamule kamar bata cin abinci. Gashi kanta dogo ne kuma gashin kanta dogo ne kuma baki sidik, yana haske da kyalkyali tankar madubi. Siyama bata kasance farar fatar jiki ba kuma bata kasance baka ba, ita dai madaidaiciya ce hasken. Wani irin launin fata gare ta na musamman mai tsananin ban sha'awa wadda irinsu a duniya ma kab ba su fi a kirga ba. A wannan lokaci Siyama na rike da wani dogon mashi a hannunta. A gurbin cinyarta na hagu kuwa ta ɗaure wata sabgegiyar takobi. Su kuwa gaba ɗayansu dakarun da ke take mata baya su 40 sun yi shigar yaki ne, suna rataye da takuba da garkuwoyi. Da isowarsu Siyama kofar gidan sarautar birnin Tsira tare da wannan dabbobi sai dakaru suka tare su suka hana su wucewa. Aka ja ka gaya wa sarki Ruguzan zuwansu. Jin kaɗan sai ga manzo ya dawo. Da zuwansa sai dubi Siyama ce, "Sarki ya ce na kai ku gare shi, amma dole ne ku aje dukan makaman da ke jikinku a nan. Sai kun fito daga kayanku
Ko da jin wannan batu sai jikin dakarun Siyama ya yi sanyi kuma hankalinsu ya dugunzuma suka rasa abin da za su yi. Ita ko Siyama sai ta dube su ta yi murmushi bata ce komai ba, kawai sai ta fara mika mashinta sannan ta cire takubanta ta bayar. Bisa dole su ma dakarun suka bayar da dukkan makamansu sannan aka yi musu jagora zuwa gidan sarautar har aka iso cikin fadar sarki Ruguzan. Fadar ta cika makil da mutane, duk inda mutum ya duba sai dai ya ga kawunan bil'adama fulala babu masakar sinke. Sarki Ruguzan na zaune a kan karagar mulkinsa yana ta nishaɗi bisa kallon waɗansu 'yan matan da ke faman tika rawa. Makiɗansu suna gefe ɗaya suna ta buga ganguna. Sarki Ruguzan sai kilkilar dariyar farin ciki yake domin shi a rayuwarsa babu abin da yake so sama da mata. Saboda tsananin son matansa ne ma ya kasa zama da matar aure ɗaya. A shekara ɗaya kan auri mata kala 20. Da zarar mace ta yi sati 2 ko 3 sai ya je ta ishe shi, don haka sai ya sake ta ya auri wata saboda ruwan idonsa. Ko da Siyama da dakarunta suka shigo cikin wannan fadar kuwa ya yi arba da ita, aka ga tsananin kyawunta sai kowa ya kame. 'Yan matan da suke rawa ma sai suka daina, masu kiɗa suka kasa ci gaba da kiɗansu. Shi kuwa sarki Ruguzan maucewa ya yi, bai san sa'ad da ya miƙe tsaye ba. Ya kura wa Siyama idanu, jikinsa na suma, ko kifta ido baya yi, sai ka ce gunki. Siyama da dakarunta suka iso dab da karagar mulkin tasa, suka zube a kasa gabansu suka kwashi gaisuwa. Bai iya cewa komai ba. Siyama ta miƙe sai ta ɗago kanta suka yi arba ita da sarki Ruguzan. A lokacin da ta furta ya cika da annuri game da murmushi mai taushi ta ce, ya kai wannan sarki mai daraja game da cikar mulki, ka sani cewa mu kabilar Banu Hanzar mun kasance talakawanka masu rauni da kaskanci. Don haka mun zo ne neman alfarma a wajenka bisa harajin da muke biya a duk wata. Muna son sarki ya mana adalci ya rage mana kaso 2 daga cikin kaso 3 abin da muke biya, saboda tattalin arzikinmu ya fara lalacewa. Ko da Siyama ta zo nan a jawabinta sai sarki Ruguzan ya bushe da dariyar farin ciki a lokacin da ya ji wani irin girman kai ya shige shi. Lokaci guda kuma ya haɗe fuska ya dubi Siyama cikin nisuwa ya ce, ya ke wannan budurwa ma'abociyar kyau, ke kuma wace ce a cikin mutanen Banu Hanzar, kuma me kuka zo min da shi wadda zai sa na amince da bukatar ku? Siyama ta dukar da kanta kasa ta ce, sunana Siyama Ibn Sharwan, ya ga shugabar kabilar Banu Hanzar. Na zo ne bisa wakilcin mahaifina. Ya shugabana, ba komai muka kawo maka ba fashe shanu da tumaki guda 100 kacal don amfanin miyar gidanka. Ba mu da wani abu wadda za mu iya baka, amma muna neman adalcinka da jin kanka. Ko da sarki Ruguzan ya ji wannan batu sai ya bushe da dariya a karo na biyu, sannan ya dubi wani babban hadiminsa ya ce da shi, a kai Siyama da jama'arta zuwa masauki inda za su huta kafin ya zauna da 'yan majalisu su tattauna dangane da bukatar da ta zo masa da ita. Ko da jin wannan batu sai hankalin Siyama da na dakarun ya tashi, suka fara tunanin cewa lallai akwai wani abu wadda sarki Ruguzan yake so ya yi na yaudara a gare su. Nan take Siyama ta yi ɗan guntun tunani sannan ta dubi dakarun nata ta yi musu inkiya da su kwantar da hankalinsu, babu abin da zai faru. Nan take aka tafi da su Siyama zuwa wani gida na musamman inda ba a saukar kowa sai manyan sarakuna da manyan attajirai. Shi dai wannan gida an kawata shi ainun ya cika aljannar duniya, babu abin da babu a cikinsa na jin daɗi. Da shigarsu suka iske an kawo musu abinci na alfarma irin waɗanda ma ba su taɓa ci ba, sama da kala 20 a kan tebur, sannan ga kayan shaye-shaye ma iri-iri cikin tambulan wadda aka yi shi daga 'ya'yan itatuwa nau'i-nau'i. Ko da ganin wannan daula sai dakarun Siyama suka ɗimauce, ba su san sa'ad da suka hau kan teburi ba suka dasa abinci wawa. Kawai sai ku ji Siyama ta daka musu sawa. Cikin razana suka miƙe tsaye suka yi da kawunansu kas. A sannan ne Siyama ta dube su a fusace ta ce, shin a tunaninku sarki Ruguzan zai mana wannan kyauta ne a banza? Ku tuna cewa iyayenmu da kakanninmu ba su taɓa shigowa gidan sarautar ba fiye da shekaru 100 da suka gabata. Ba su taɓa ɗanɗana abinci mai daɗi ba irin wannan, kuma sun yi zamanin su tafiya sun tafi. Mun haƙura da irin yanayin rayuwarmu da muka saba da ita. Kada a ruɗe mu da daɗin duniya a cutar da mu.
Na lura da wani irin kallo wadda sarki Rugwaza ya dinga yi mini, kallo da na sha'awa. Don haka idan har ma zai biya mana bukatar mu, ba da zuciya ɗaya zai taimake mu ba. Lokacin da Siyama ta zo a wannan zance sai dakarun nata suka shiga taitayinsu sosai. Babban cikinsu wadda ake kira da Ilmar ya dube ta ya ce, ya shugaba, yanzu ne menene abin yi kenan? Siyama ta numfasa ta ce, za mu jira daga nan zuwa yamma mu ji irin shawarar da sarki Rugwazan ya yi da jama'arsa. Idan ban gamsu da ita ba, na san abin da zan yi. Amma abin da nake so da ku shine ɗayanku ya zauna a cikin shirin komawa can daji sansaninmu da cikar da ke ku kaɗan. Bayan na gama rubuta wasikar da zan bayar a kai wa mahaifina. Ko da jin wannan batu sai su Ilmar suka cika da sananin mamaki kuma suka kasa gane abin da Siyama ke kokarin shiryawa. Har Ilmar ya buɗe baki zai mata tambaya sai ta daka masa harara, kada ku yi mini wata tambaya komai, kawai ku zamo masu bin umarnina. Tana gama faɗin haka ta buɗe jakarta ta fata ta fiddo alkalami da tawada gami da takarda ta koma nesa kaɗan da su. Ilmar ta zauna ta rubuta wasiƙa. Bayan ta gama rubuta wasiƙar sai ta nannaɗe ta miƙa ɗaya daga cikin dakarun ya karɓa. Sannan ta dube shi ta ce, ya kai Muzaru, ka ɓoye wannan wasiƙar a jikinka yadda duk duban da za a yi ba za a ganta ba. A lokacin da za ka fice daga cikin garin nan, lallai ka ruga zuwa sansaninmu ka kai wa mahaifina ita a cikin kankanin lokaci, kuma ka ba shi wannan wasiƙar a asirance ba tare da kowa ya sani ba. Ko da jin wannan batu sai Muzaru ya rinsina ya ce, an gama. Nan take Muzaru ya shiga cikin banɗaki ya kimsa kansa sannan ya fito da sauri. Yana fitowa sai Siyama ta dube shi ta ce, duk wanda ya tuhume ka dalilin tafiyarka yanzu, ka gaya masa cewa ni ne na aike ka wajen mahaifina domin ka gaya masa halin da ake ciki, don kar ya ga mun daɗe ba mu dawo ba ya ta ba lafiya ba. Muzaru ya sake rinsuna ya ce, an gama. Kawai sai ya juya ya fice daga gidan gaba ɗaya da saurayi. Kafin Muzaru ya fice daga cikin gidan sarautar sai da ya rasa ta cikin kofofi tara, kuma duk inda ya iso sai an caje sa ko ina jikinsa ba a ga wannan wasiƙar ba da Siyama ta bashi, kuma sai an tuhume shi dalilin da ya sa ya fito shi kaɗai ba tare da sauran abokan tafiyarsa ba. Da ya ba su amsar kamar yadda Siyama ta umarce shi sai a buɗe masa kofar ya wuce. Yana fita daga cikin gidan sarauta ya zaburi dokinsa da gudunsa ya nausa cikin daji. Bai tsaya a ko ina ba sai da ya iso sansaninsu inda suka kafa tuntuna. Tun daga nesa aka hango Muzaru shi kaɗai ya dawo daga cikin birnin Tsira. Sai hankalin kowa ya dugunzuma, aka fara tunanin ko wani abu ya sami Siyama da sauran mukarrabanta. Ko da isuwar Muzaru sai ya sai da dokinsa a daidai kofar tantin shugaba Sharwan. Ya sauka wani badakare ya kama dokin nasa ya je ya ɗaure shi. Nan take aka yi masa iso ya shiga cikin tantin. Da shigarsa sai ya iske Sharwan tare da mahaifiyar Siyama a zaune. Sun yi jigun, fuskokinsu a cike da alamomin matukar damuwa da tashin hankali. Ko da ganin Muzaru sai mahaifiyar Siyama ta miƙe zumbur ta tare shi tana mai rike da kafaɗunsa. A lokacin da idanunsa suka ciko da kwalla kamar za ta yi kuka, ta ce, ya kai Muzaru, ka gaya mini iyakar gaskiya, menene ya faru ga 'yata? Muzaru ya yi ɗan guntun murmushi ya ce, Siyama tana nan lafiya kalau kamar yadda kuka gani. Yanzu haka ita ma ta bani sako na kawo shugaba, amma ta ce sai na kaɗaita da shi. Ko da jin wannan batu sai shugaba Sharwan ya dubi matarsa Laila cikin murmushi ce, barkanmu, yanzu hankalinmu ya kwanta. Ya ke matata, ba mu wuri na gana da babban hadimi Muzaru. Ba tare da gardamar komai ba kuwa Laila ta miƙe sai ta fice daga cikin tantin. Fitar ta ke da wuya sai Muzaru ya kwance kison kansa guda ya fiddo wata takarda wadda tare aka nannaɗe ta, warware ta sannan ya miƙa wa Sharwan cikin sauri kuwa hannunsa na karkarwa. Shugaba Sharwan ya warware takardar ya karanta ta. Yana gama karanta wasiƙar sai kuma uban ihu ya durƙuce kasa bisa gwiwoyinsa. Ko da jin ihunsa sai mahaifiyar Siyama ta shigo cikin tantin a firgice. Ta rungume shi sannan ta fashe da kuka tana ce, ya kai mijina, menene ya faru? Shugaba Sharwan ya dube ta, fuskarsa cike da damuwa ya ce, ya ke matata, ki sani cewa da mu da dukkan 'yan kabilarmu muna cikin babban tashin hankali. Wasiƙar da Siyama ta rubuto ta ce dukkanmu mu haɗa ina mu bar wannan daji mu kara gaba. Sannan ta ce mu haɗu a wajen wannan katon dutse, so take mu bar wannan nahiyar gaba ɗaya.
ban san abin da take shiryawa ba, amma na ji a jikina abin ba daɗi. In ba mu yi da gaske ba 'yan kabilarmu guda ɗaya ba za ta tsirar da ranta ba. Don haka yanzu mu fara shirye-shiryen barin wannan jeji. Ko da jin wannan batu sai Laila ta sake kankame ruwan tana mai fashewa da kuka da masanancin kuka. To 'yan uwa masoyana, a nan ne muka zo ƙarshen littafi na 1 na littafin Gudun Tsira. Insha Allahu za mu iya kawo muku ci gaban zuwa wani lokaci mai nan kusa. Domin samun ci gaban wannan littafin kuma za ku iya bibiyan mu a tashar mu na YouTube wato Malik Jalingo TV. Za ku iya samun wannan karashin wannan littafi a nan. Na gode.